Lokaci ne na buɗe baki a gidan Shaikh Dahiru Bauchi ya nuna yadda ake kwatanta shugabanci tsakanin addinai. Pastor Buru ya bayyana cewa cin abinci tare na nuna cewa dole musulmi da Kirista su zauna tare. Musulmai makwabtanmu ne, 'yan uwanmu ne bil'adama, shi kuma baba ne, kaka ne, kuma babban malami ba ma a Najeriya ba, amma a Afirka har duniya sanani ne. Kamar yadda ya bayyana, wannan shine karo na 7 da yake buɗe baki a gidan shehin malamin tare da sauran malaman addinin musulunci domin inganta zaman lafiya, haɗin kai da yafiya tsakanin mabambanta aƙidu. Babban shehin malamin ya yaba fasto da wannan ziyara, inda ya bayyana cewa hakan ginshiki ne na samar da zaman tare da kuma ci gaban ƙasa. Addinin Kirista addinin tausayi ne, addinin musulunci addinin zaman lafiya ne. Ya zama kaza Islam zaman lafiya, saboda haka ba domin mugun su miyagun mutane su shiga cikinmu ba, ai ba faɗa tsakanin musulmi da Kirista. Shehin malamin ya yi addu'o'in cewa Allah ya sa wannan so da kuma amintaka da aka nuna wajen buɗe bakin ya watsu a doron ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan a Kaduna, Ahmad Zango, taskar labarai.